Wannan shirin da za ku kalla kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Yau jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar san ba shi naira 10,000 kyauta. Muna jin ka. A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi. Ai babu kamar ka kasa ka siyar. No. Aure, soyayya, a biya mun maka. Rashin sanin ranar mutuwa. No. Zaman lafiya. Yawa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya. Ƙwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen birnin Gwari, mu muka shaida haka. Ƙwarai kuwa, domin shekaru 3 da suka wuce, ba mu yi sama da a wajen nan ba. Babu batun sai da sayarwa. Babu batun ziyara ko sada zumunci. Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba. A kowane lokaci ana iya sace ka, ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka. Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne. A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja. An kakaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗaɗɗar. Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare. Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani. Ƙwarai kuwa, saboda gonaki sun yi masauna, babu dama a fita a noma su. Kiwo baya yiwuwa yanzu. Ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanu ko kuma makiyaya. Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane. Amma da gawan gwamna Ubasani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya. Aka shigo da kowa wanda ya kamata. Aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi. Aka samu sulhu tsakaninmu. Aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar. Yanzu a birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko ina, ko da rana ko da dare. A ko ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna. Babu wanda suka fi mutum moriyar gwamnatin Ubasani. Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya, duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, to da ba za su samu ba. Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Ubasani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci. Aminci ya mai gurbin fargaba, noma ya kori yunwa. A ba wala, a wannan tambayar da kai, ni na fi kowa can kaya za a yi. 10,000 ma za a bani ɗan nawa kasan dai a ciki ko kuwa. Abokina kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar naira 10,000. Camera, sound, action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurin ci akan yaye Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na 3 akan ku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan. Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin na. To mu zuba ni da ke dan halaka fasa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa safanin nawa. Kaga wannan? Da wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirci, su ne sarakunan watsakarwa. Raja'atal yawm. To me kake nufi da wannan? Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba. Haka. Ciya ne na sake dawowa. To marhabun lale me zan baka? Rufai da yogurt vanilla. Gashi. Ba ni rufai da yogurt strawberry. Ba ni rufai da yogurt banana. Ba ni rufai da yogurt coconut. Shi ma gashi an samu. Rufai da yogurt normal. Ba ni rufai da yogurt na yara. Shi ma an samu. Ba ni rufai da yogurt mara sukari. Shi ma gashi. Ba ni rufai da bread. An samu. Ba ni rufai da pizza da ice cream da shawarma. An gama shi ma gashi an samu. An samu? To baki yal'ana. To ba mu da wannan. Cewa dai sai abin da ya kawo ni. Au, duk anan ba abin da ya kawo ka akwai na musamman. Rufai da fruit pieces da rufai da thick and creamy. Shi ma akwai shi.
shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka. To ka ji ƙarin bayani Malam Umaru. A to in dai haka ne ni ma fa ba za a bar ni a baya ba. Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je dole sai da muka je muka sai gida a Solipco Smart Homes. Amma ai ka wuce wajen alaji. Smart home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe kofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake. Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila. Sannan za ka iya zuge labule sannan ka rage shi. Ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba daya. Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka ruba ko ka maka ruwan sha? Don kuma sai dai ka sayi robot mutumi ne. Ko kuma ka ƙara aure ba? Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi mara mutunci. Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Solipco Smart Homes din kana ganin za su mai da min shi smart din kuwa? Kwantar da hankalinka mutumina. Ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Zaka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square. Suna da filaye a Katamfe Extension, Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katamfe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Edo. Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi. Ni ma a nan na sai gida. Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so. Da kayi tunanin mallakar gida ga Sleepco Smart Home kan ba su wuka da nama ka sha mamaki. Sleepco Smart Homes inda nagarta ta haɗu da zamani suna nan a Suite 401 mai tamama namba 41 Osun Christian mai tama Abuja ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Sleepco Smart Homes. Banga dalilin dainawa ba, dan banga abin da nake tsoro ba, ban iya saban alkawari ba, har abada ba zan janye ba, soyayyar ke gidan sarauta. Sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi, ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta. Wallahi sai na ishara da ku akan wanda dalili ku kama ni kulle ni ba haki ba komai. Ku bani wayana in kira wayana. Ku buɗe ni, ku buɗe na ce. Ta Allah ba ta kuma ba yadda kuka iya da mu. Bari sarki ya samu labari. Wallahi tallahi sai an ba ku yaron. Ba abin da sarki zai ma. Kana zaton har yanzu sarki bai san abin da ake ciki ba ne?
ya san komai kawai ya kyale ka ne. Na masani, anya mai martaba zai iya rabuwa da ni. Ta yi dai bai ji ba, da ya san ina nan da tuni ya fitar da ni. Ai wallahi da sultan ne ya san ina zaune a nan gurin da tuni na fita. Saboda na san ba zai kasa a gwiwa ba a cikin lamarina ba. Dan masani, a fitar da kai ko a fitar da mu, dukkaninmu abu ɗaya ne ya kawo mu nan, kuma dole mun biyu za mu fita. Kai kada ka kuskura ko da wasa ka sake ka ce akwai wani alaka tsakaninmu da kai. Na'am. Ko da su jibge ka ko me na su ma kada ka yadda ka faɗi komai akan tsakanina da kai. Kawai ka ce musu hanya ne haɗan da kai. Tular ta kira ba za su yadda ba ɗan masani sun saurari hiranmu a waya. Duk abin da muke tattauna sun sani. Wallahi mun shiga hannu mu sai dai addu'a. A bani dama na kira lauyana. Ku bani dama na kira lauyana. Ranka ya daɗe, na jima ban ga fuskanka a mataki irin haka ba. Hala wani abu ne ya ɓata maka rai. Sultan. Sultan kuma? Me ya same shi? Na fara fuskantar yarinan da yawa. San baya bin umarni na kuma baya min biyayya. Ban yi fatan wannan ranar ta zo ba, amma na san matsayin Allah ya baka yawan rai. Na san wata rana dole sai kai kuka da irin tarbiyyar da ka ba Sultan. Me kike nufi da abin da kika faɗa? Ai magana ce ta gaskiya ranka ya daɗe. Ni na haife shi, ina son sa, amma a yanda ya taso dole wata rana ya saba maka. Saboda ai tun da ya taso baka taɓa hana shi komai ba. Ya tashi yana yin duk abin da yake so a lokacin da ya so. Kuma ko ana so ko ba a so. To wanda ya taso bai san bari ba, bai san a'a ba, kai ka san ba lallai ne an tsawatar masa yabuwa. Na nemi ya saki 'yar gidan Sarki Suleiman. Rashin yin haka zai iya taɓa masarautar nan. Idan fansa ne ai an riga an ɗauka. Amma ya cici akan ba zai sake ta ba. Kai tsaye fa yake faɗa min shi ba zai yi ba. To ai kai ka riga ka mayar da shi sarki tun da jimawa. Tun da shi yake doka kuma shi yake hukunci. Sannan ko baka ce ayi ba shi yake faɗa yake sawa ayi. Kuma ko kana so ko baka so. Raina ya ɓaci. Dole rai ya ɓaci. Ni wallahi tun farko ban so aka yi auren nan ba. Ban san me yasa ka biye mishi ba kai ma. Idan shi yarinta tana ɗiban sa, ai kai girma ya kama ka, ya kamata a ce ka gane. Me ba ai wafa da kusa ba, me yasa kuma ba zai shige ba. Sannan ke ya isa haka. Ki tashi ki koma ciki da Allah. Ki tashi. Ranka ya daɗe. Ba ka dai son gaskiya. Na ce ya isa. Ki tashi dan Allah ki tashi bana. Ki ban da tunanina tun da kin riga kin faɗi naki ra'ayi. Allah ya fice zuciyanka ranka ya daɗe.
Yalla bai dan Allah ka kyale ni in tafi gida. Wallahi ban san komai akai ba. Kawai ni fa na zo ne in ji dalilin da yasa aka kama mijina. Amma bai kamata ya tsare ni da tambayoyi ba kuma yalla bai. Hajiya ai ko biki so ba, dole ma aika a kira ki. Saboda kin fi kowa sanin halin mijinki da kuma halin da yake ciki. Ni dai na faɗa maka gaskiya yalla bai. Ban san da suwa yake mu'amala a waje ba. Kuma sannan ba kowace irin waya yake a gabana ba. Okay. Kenan yana yin wani boyen al'amari da biki sani ba kenan ko? Ina zan sani yalla bai. Wallahi ban san komai ba. Dan Allah ka kyale ni haka. Yalla bai. Ni ba zan ma sake zuwa ba insha Allahu. Ai yana da manyan mutanen da za su zo su tsaya mishi. Shikenan ba dama mace ta zo ta ji ba'asin da yasa aka kama mijinta. Idan ban zo ba yalla bai. A ce ban damu da shi ba. Yanzu kuma na zo in ji dalilin da yasa aka kama shi. Ni kuma an tsare ni ana ta min tambayoyi yalla bai. Wallahi yalla bai yanzu kan tafiya zan yi. Sai dai idan za a hada da ni da shi duka a kulle mu. A'a, ai ba za a yi haka ba. Zan iya tafiya? But ki dan jira za mu sa 'yan sanda su raka ki. Saboda idan sun je gidan ma akwai dan bincike da za su yi mana a cikin gidan naku. Yalla bai, bincike kuma? Binciken me za a yi a gidanmu? Kar ki damu, binciken ba ke shafa ba. Muna da search warrant da muke amfani da shi da za mu je mu bincike akan mijinki ba wai ke ba. Ba mu gayyato ku ba gaba ɗaya sai da muka yi bincike a kanku kuma muka tabbatar da cewa kuna kishin ƙasar Yamama sannan kuna son kare suna da mutuncin ƙasar ku. Labai, Yamama ƙasar mu ce. Kakanninmu ne suka sare dajikanta, suka samu mana da wurin zama. Don haka dole mu kare ta, mu kare mutuncin al'ummata da muke ciki a yanzu. Kaga kuwa idan haka ne ai dole a kakanninku su alfahari da ku ko a wurin Allah. A lokacin da aka samu saɓani tsakanin Gusa da Yamama, bayan an sanya takunkumi da dokoki akan mutanen Gusa waɗanda suke Yamama, an ce kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙi bin wannan doka. Gaskiya ne. Ai dokokin da suka sa ne sun ci karo da addinin musulunci ranka daɗe. Sun ce mu saki matanmu. Wai kuma kar mu ci kasuwar Gusa, kar mu siya daga mutanen Gusa kuma kar mu siyar musu. Ta yaya za a gindaya mana irin wayannan sharuɗan kuma akan ƴan uwan musulmai? Lallai abun yayi tsanani sosai. Waye ado a cikin ku? Ranka daɗe ni ne. Ka san me yasa na neme ku? A'a, ranka daɗe. Amma dai na san cewa ba shari ba ne. Domin alheri ne tsakanin Gusa da Yamama. Muna da tabbacin cewa ba za ku tara mu a nan ba domin ku ƙulla wani makirci. Sai dai alheri ya biyo baya, insha Allah. Masha Allah. Ka ji shaidar da aka yi mana ko? Wallahi ko yaya, ai abun alfahari ne. Ado. Ranka daɗe. So muke mu haɗa kai tare mu ceci ƙasar Yamama. Ranka daɗe. Ta yaya haka zai yi kuma? Maganar gaskiya. Muddin Sarki Abdulaziz ne zai ci gaba da mulki a Yamama. To fa akwai matsala. Sannan idan aka ci gaba a haka, aka ce Sultan ne zai gaje shi, za a ci gaba da ganin ta'addanci a Yamama. Jama'ar Yamama suna cikin matsala har abada in har waɗannan mutanen ne za su ci gaba da mulkar ku. Sannan mutane ba za su daina zagin ƙasar ku ba, suna misalta ta a matsayin ƙasa ta azzalumai. Sannan tarbiyyar 'ya'yanku za ta ci gaba da samun tasgaro saboda ƙasar da sarkinta ba shi da ilimin addini, komai nasu taɓarɓarewa zai ci gaba da yi. Komai nasu na ilimi sai ya taɓarɓare. Wannan aibin dole ne ya shafi mutanen ƙasar ko da ba duka ba. A ranka daɗe ai mun gani kuwa. Wallahi wannan matsalar tana nan, tana ta damun a Yamama. Musamman mu matasan da ke unguwannin kusa da fada. Matsalar nan tana nan tana addaban ranka daɗe. Ranka daɗe. Me abin da za mu yi? Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Sunana Khadija Muhammad. Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaduwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita wanda nima na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira HepaCure wanda ake amfani da shi sati 3 in yayi tsayi wata 1 ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wata'ala tare da inganta maganinmu na kilinza wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai bukata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin kaikayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Mina, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Gaundare, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin Injammaina. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka. Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko na ciwon suga ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir kori har gidan sama uwar gida. Bani Dahir kori. Mun zo da Dahir kori. Bani Dahir kori. Kuma karbi Dahir kori. Ki bani Dahir kori. Na zo in baka Dahir kori. Mun batun Dahir kori. Ka ji dai batun Dahir kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci sannan kuma akwai auki. Dahir kori alfaharin matan gida. Lallai Dahir kori na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir kori har gidan sama uwar gida. Sai Dahir kori. Dan mutanen Kaduna ta mu. Sai Dahir kori. Har mutanen Jigawa duka. Sai Dahir kori. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Sai Dahir kori. Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki. Banana ni shine zaɓina. Sweetened yogurt shine zaɓina. Vanilla aidar ne. Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓo. Ni kuma strawberry. Classic coconut shine zaɓina. Ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumbled biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya sai mun godiya. Sannan kamfanin Rufaida yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro da kuma Hadeja Road da ke birnin Kano. Rufaida yogurt and drinks. Musha akwai daɗi, kowa ya sha akwai daɗi. Rufaida yogurt, a sha Rufaida yogurt. Adam ka turo da sako, mun samu wani abu ne?
mun gama binciken wayar dan masani gaba daya. So kana gana akwai abin da zai mana amfani a ciki? Akwai wani abu da nake da zargi a kansa. To wannan fuska kamar na santa. Wannan Inspector Farhan Isa kenan. Yana aiki ne a Market Square. Gaskiya dai na tabbas na taba ganin wannan fuskar. So ina ga ko kun taba yin wani operation tare ne, shi sa kake tunanin ko ka san shi saboda ya dade a garin nan. To amma me alakarsa da dan masani? Bayanin da zamu nema kenan. Saboda sun yi waya har so 4, a ciki ma guda ɗaya sun kai tsakiyar dare suna yi. Akwai murya? Ai bai kai ga haka ba, saboda yau muka fara zarginsa. Amma dai duk da haka ne ina ganin kamar ba shi da alaka da kes dan sarki. Za ta iya yiwa ko aboki ne ko kuma ya taba aiki a can Yamama. Musa bai taba yin aiki a Yamama ba, duk na binciki wannan. Okay. So ba damuwa. Za mu signal to DPO din sashi Farhan din sai mu gaice shi zuwa yamma insha Allah sai masa tambayoyi. Sannan kuma tunda muna da search warrant din mu a hannu, ina so za a ci gaba da tsananta bincike akan gidan tafida. Ayi abin da ya kamata don mu ƙara samun wani exhibit da muke sare insha Allah zai mana amfani. Insha Allah sa. Amma ku yi da jiki sosai saboda ba zan iya magana DPO ba sai na tabbatar da wannan sakamakon daga wurin ku insha Allah. Yanzu ma kuwa insha Allah. Don haka dole ku tashi tsaye don ganin kun canza masarautar Yamama. Ba da ƙarfi ba, ba da tawaye ba, kuma ba da tashin hankali ba. Da muryoyinku da kuma ƙarfin social media, sa'annan da kuma zanga-zangar lumana. Ranka daɗe, anya za mu yi nasara kuwa? Sarki Abdulaziz fa yana tare da gwamnati 100%. To ai a da ne. Shi kansa yanzu gwamna yana jin haushinsa, kuma dawaki da shi da masu kansu yanzu a haɗe yake. Na san ba lallai ne kusan wannan bayanin ba. Yawa. Ado. Allah taimake ka. Abin da za ku yi shi ne, yaya ta ƙiyayyarku ga Sarki Abdulaziz da kuma ɗansa Sultan. Sannan ku fara maganar canji, tunda akwai dattijai na kirki da ya kamata su gaji sarautar. Ku kafa hujjoji da irin yadda Sultan yake kama karya da kuma wulakanta mutane. Haka kuma da yadda shi kansa uban nasa yake yi wa matasa huɗubar shaidan. Idan kuka yi haka, insha Allah gwamnati za ta ji kokenku. Za ku yi mamakin abin da zai faru, saboda komai a tsare yake. Yaya kuke gani? Za mu iya? Da wurin ka daɗe, idan tun daga nan ba mu amince za mu iya ba, aikin ba zai yi ba. Ya ko gani? Tabbas ni dai na amince saboda ba na goyon bayan zalunci. Ni ma na amince ranka daɗe. Ni ma a shirye nake. To alhamdulillah. Ranko daɗe, za mu koma mu zauna. Ba za mu tsaya nan ba. Za mu nemi masu harkar social media, maza da mata. Insha Allah, Yamma za ta dawo cikin kwanciyar hankalinta. Kar dai a manta da 'yan jaridu kuma. Maganar ka dutse, 'yan jaridu suna da matuƙar muhimmanci da kuma rawar da za su taka. Ado. Na ranka daɗe. Ku faɗi ko nawa kuke so akan wannan aikin. Ko miliyan nawa ne, kar ku ji shakkar faɗin kuɗi akan wannan aikin. Ranko daɗe, don Allah ku yi haƙuri. Ba za mu karɓi ko sisin kowa daga hannun kowa. To ya muka kuɗi a hannunku, kun ɓata mana niyya. Niyya mu kyakkyawa ce akan ƙasar mu. Kar ka yi haka Ado. Ai ko aikin Allah ɗan adam yake, wata rana dole ne mu kuɗi. Ni ba zan karɓi ko kobo daga hannunku ba ranka daɗe, amma ka yi haƙuri. Ranka daɗe, za mu yi don mu gyara ƙasar Yamama. Ni ma ba zan karɓa ba.
ai ba biyan ku za a yi ba. Dalilin wannan abin da aka ce za a yi muku akwai 'yan social media da kuma 'yan jaridu. Kaga ai su dole za a ɗauki wani abu a basu ko? Ranka daɗe, idan ma ya tabbata za a yi haka ranka daɗe, idan muka haɗa sunayensu ga baki ɗaya, kowa sai mu turo number wayarsa sai a sa masa data da za a sa masa ta nan, amma mu ba za mu karɓi komai a gurin. Gaskiya ne wannan maganar. Mu ba za mu karɓi ko sisi ba. Za mu haɗa kuɗi a tsakaninmu kuma insha Allah komai zai tafi yadda ya dace. Ranka ya daɗe. Ku karɓa kawai, ku je ku yi aiki tsakani da Allah. Ranka ya daɗe, ina ga abin maganar kuɗin nan kawai. A to tunda sun yi karɓa, a basu da kyakkyawan niyyarsu kawai. Shikenan. Allah ya ba mu sa'a. Allah kuma ya duba wannan kyakkyawan niyya tamu, ya ba mu sa'a a kanta. Amin, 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 mun gode. Amin. Amin, amin. Ni wannan ya dawo kenan ne? To ina dan sani. Me wannan? Wallahi ban sani ba, ni ma ranka ya daɗe. A ina kuka samu shi? A cikin wata jaka ne, a cikin ɗakin da mai gidan yake kwana a ƙarƙashin gado. Kai, ba ni ledar. Umma menene a ciki? Wallahi ni ma ban san abin da yake ciki ba, Badariya. Come on, let's go. Ranka ya daɗe. Yaushe mahaifina zai dawo? Karki damu. Daga yanzu zuwa kowane lokaci zai iya dawowa. Badariya. Na'am. Don Allah ki taya mu addu'a. Kar laifin mahaifinki ya shafe mu, musamman ma ni. Dan daga dukkan alamu ba lallai ya sake dawowa ba. Umma me yayi? Yaya abubuwa da dama a baya wanda ko kare aka ba zai ci ba. Sergeant. Sa. Me ya ka da wannan? Sa. Ya faɗa maka na san shi ne? Kai, kar ka sake bani amsa da tambaya. Just answer my questions. Ka san shi? No, a'a, ban san shi ba. Ya za ka ce baka san ni ba? Haba Farhan, abokina ne kai fa. Ya za ka ce baka san ni ba? Kai abokina ne, tare muka yi karatu da kai. Ban san da ka gani ka ce ba ni bane ko baka san ni ba. Sa, wallahi da yake dai na gan shi a nan. Ban san laifin da ya yi ba, amma tabbas abokina ne. My friend, shut up! Ka riga ka yi amai, ba ka da damar lashewa. Kai officer, mai da shi sel. Farhan, kai abokina ne. Wayanda muke da kai Farhan, ba akan komai bane. Akan abokantakan mu ne da kai. Amma baran ƙara magana a gurin nan ba, ko za ku kashe ni har sai lauya na ya zo. Me ya kai wajen sabi da wake? Ranka ya daɗe, ba mun je da wata manufa ba ne. Mun je ne saboda mu san yadda za mu yi mu ga Fa'iza ta dawo gida. Kun je ku aikata abin da ba na so ko? Ba haka bane ranka ya daɗe. Wallahi zaman Fa'iza a hannun Sultan abin akwai ciwo. Kuma dole ne abin ya dame mu a matsayinta na 'yar uwarmu na jini. Wato kun haɗa kai
za ku je ku aikata abin da ya ci karo da ra'ayina ko? A ranka ya daɗe, ba haka bane, Allah ya huci zuciyarka. Kai Rima Bello, don baka nan ne shi yasa baka san abubuwan da suka faru ba. Amma shi Mu'azzam aya gaban sa akai komai. Duk kulle-kullen da suka dinga yi na ganin dole auren nan sai ya tabbata. Shi suka sa a gaba. Suka yi ta kai kawo. Har suka je suka haɗa shi da gwamna. Shi kuma ya tursasa shi. Aka ba da auren. Babu abin da ba su yi ba. Ni kaina abubuwa da yawa ya faru da ni. Ina kwance ba da lafiya. Babu irin cusguna min da wulakanta ni da fulani ba ta yi ba. Ina kwance ina ji tunaninta. Allah ba zai ikonsa ba. Ba zan tashi ba. Da me za ku je ku yi wannan? Ranka ya daɗe. Mu'azzam ya riga ya min bayanin komai. Kuma ni abin da na lura da shi shine ina ganin kamar laifin fulani ne. Saboda ita Fa'iza mata dole ne. Fin ƙarfinta aka yi, kamar yadda aka fi ƙarfin Mu'azzam. Kuma ranka ya daɗe, har aka tafi da Fa'iza ya mama, tana ta ɗari saboda ta san ba ka san wannan abin da ke. Idan ku ci nasarar rabota da can, kuka ɗauko ta daga ya mama, kada ta shigo min gida, kada ta dawo kusa da ni, ku ɗauke ta kai ta can wajen mai ɗakin gabas. Kun ji abin da na faɗa? Duk yadda ka ce, haka za a yi ranka ya daɗe. Ai da can da nan duk ɗaya ne. Bayan maganar dawowar Fa'iza, menene kuma ku shirya? Na'am. Ina nufin me kuke shiryawa, kuma waɗannan mutane ne suka shigo cikin gidan nan daga yamama? Baƙina ne ranka ya daɗe. Kuma abin da nake so da ku shine duk abin da za ku yi, ku kasance masu yada alkhairi, ku ƙaurace wa shari, ku guje masa, kada ku cutar da kowa. Duk wani wanda ya zo neman taimako da agaji, ku taimake shi, a kyautata wa kowa. Ku tashi ku je. A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na kamfanin data na Cash Pay Soap. Don Allah ku tafa masa. Ambassador, bismillah. Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cash Pay Soap. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cash Pay Soap, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankali na shine yadda Cash Pay Soap ke ba da MTN SME na kwana 30 akan naira 500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar naira 50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cash Pay Soap a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu. Saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, yadda Cash Pay Soap ba ta cajin naira 1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cash Pay Soap, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya. Ina so na yi sana'ar data a Cash Pay. Yaya zan yi? Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Cash Pay Soap. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana. Daga nan ki saka farashin da kike so. Sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai bukata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data. Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su zo Cash Pay. Ta ya zan iya? Yadda zaki gayyaci mutane da dama a cikin Cash Pay Soap ya kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cash Pay Soap sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cash Pay Soap, za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan. Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon mai kwabo, masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi.
Loma ta 4 sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin mai kobo masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata. Mai kobo masalina, tabbataccen inganci. Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya. Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar. A duk abin da nake yi, ni ke zama ta ɗaya. Shi yasa na kulla alaka da Algazar, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya. Ni ta musamman ce a bangaren saka abaya. Ko ba na siyan abaya sai ta musamman. Don haka ba na siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazar. Ni ba kuwa ce. Kowa ni tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar. Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya, sai a nan Algazaru. Zaɓi Algazar a baya da siyayya ku zo kan titin Hajkan kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya. Camera, sound, action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaye Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na 3 akan ku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan. Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki. To mu zuba ni da ke dan halaka basa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa sabanin nawa. Kaga wannan? Da wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa. Sultan, ina ƙaunar ka ne shi yasa na baka kake yin abin da kake so. Saboda ko kaɗan ba ni so in ganka a cikin damuwa. Amma saken da na maka ya yi yawa sai kana ganin kamar kafi na matsayi a yi mama. A kirɗe, wai kai da kanka ne kake fara irin waɗannan maganganu a gare ni? Cikin fushi? Ai ya kama dole ne, na ce ka yi ka ce ba za ka yi ba. Me yasa ba za ka yi tunani ba? So ɗaya na takura maka akan kai abu ɗaya tal. Ranka daɗe, duk abubuwan da nake yin nan ina yin su ne domin kai. Ina yin shi ne domin takaicin da na ji a lokacin da aka kore ka a ƙasarka. Da kuma irin asarar da muka tafka na rasa wannan yanki da muka yi. Gidan Sarauta. Shi yasa nake duk abin da nake yi. Gidan Sarauta. Sultan, ka je ka saki yarinyar nan da tafi gida tun kafin gwamna ya ɗauki mataki a kaina. Saboda ni na san yadda na bar shi a cikin ɓacin rai lokacin da ya kira ni. Ɗan kai daɗe. Ni fa ba na tsoron kowa. Ba zan sake ta ba har sai ta aikata abin da nake so ta aikata. Idan ma ita Fa'iza ba za ta durƙusa ta ba wa Binta haƙuri ba, to ina so lalle ubanta sai ya zo har nan ya nemi alfarma ya durƙusa a gabanka ya baka haƙuri. Dakata, Sultan, da sarki Suleiman yana so ta koma gida, da in tana can. Waye gaya maka ana zama dole ne? Ko ita ma da baka kulle ta ba da yanzu ta tafi. An kai daɗe,
kai ne kake magana da ni haka? Ka yi haƙuri. Gaskiya kaina ba zai ɗauki irin waɗannan maganganun ba. Ba zan jure su ba. Sultan, na gaya maka kar ta wuce jibi. Ka yi haƙuri za ta wuce jibi. Sai dai watakila ko zuwa nan da sati guda. Mun tara ku a nan gurin ne domin muhimmancinku da kuma ƙarfin muryoyinku a cikin al'ummar Yamama. Na san dukkaninku nan gurin ba wanda yake farin ciki ko munna da mulkin sarki Abdulaziz da shashashan ɗansa Sultan da irin cin kashin da yake wa mutane. To wannan zama namu mun yi shi ne domin ya zaya mu tattauna da za mu kawo canji a Yamama. To a doya kuke so mu yi? Kasan dai ba za mu iya sauke sarki da ƙarfi ba ko? Ba magana sauke sarki da ƙarfi ba ne. Magana ce ta fatan baki da wannan bakin namu. Za mu yi magana da za ta je inda ba mu zata ba. Shi sa na gayyato Mega da ɗan kuɗa cikin wannan magana. Domin su masana ne na harkar social media. Za su kirkirar mana handle wanda za mu yi amfani da shi wajen yaɗa manufanmu zancen mu ya je inda ma ba zata ba har mu nasara cikin wannan al'amari. To idan aka ji muryarmu aka yi amfani da media sai me? Sai gwamnati ta shigo ciki. Ai muna tare da gwamnati a cikin wannan al'amarin. Gwamnati ta shigo ciki shi kenan nasara ta zo. Dakata Ado. Ni ba na tare da ku. Domin na samu labarin kun karɓo kwangilar rusa masarautar Yamama da Ugusa. Aliyu, ai na ga wannan zancen. Mutane sun ga lokacin da wata mota ta zo ta ɗauke ku kuma hanyar gusa kuka yi. Don haka ni tafiya ta zan yi. Ya haƙuri, dakata, Aliyu karkata shi. Wannan al'amarin muna yin sa ne ba don mutanen Gusa ba, a'a muna yi ne domin al'ummar Yamama mu kenan. To amma ai a can kuka faro maganar, kuma a can aka ba ku aikin. Aliyu bari tambaye ka. Yanzu ka aminta da mulkin Sarki Abdulaziz da ɗansa Sultan? A wannan ƙasar fakarsa mahaifinka. Bacin rai yasa ya shiga duniya, ya je ya mutu a can. Ko gawarsa ba ku gani ba. Sannan a wannan mulkin karsa dan uwanka kanin ka aka kashe shi. A wannan mulkin aka kwace gonakin ku da ko gadar ta iyaye da kakanni aka mai da gurin su ko dokura. Yanzu duk wannan abun bai saka ki wannan al'amarin ba har sai an zo maka magana ka wani abu daban. Wannan abun babu wani shiri na musguna wani ko kungiya daga hannun wani. A'a muna yi ne don mu ɗan Yamama da ƴaƴanmu da jikokin da taso don mu wani abu da za a kalla shi mai abin alheri. Ado, za ka iya rantsewa da Allah ba kwangila ku karɓo ba? Aliyu, babu wanda ya bamu kwangilar sisin kwabo, babu wanda ya bamu. Muna yi ne domin mu kanmu ba da mutanen Musa ba. Karga da mu Aliyu, wallahi niyyar mu mai kyau ce, kuma kai ma ka san da haka. To idan kuna son yadda da ku fito ku gaya min gaskiyar abin da yake faruwa, kuma ina son in san da waye suke cikin tafiyan nan. Aliyu, ba za mu ɓoye maka komai ba. Yarima Bello na Gusa shine ga ya ce mu. Ina jin ka ci gaba da bayani. Ki jira ne. No, Fa'iza ki jira ne. Yau duk matakin da zai ɗauka a kaina sai dai ya ɗauka, amma dole sai na je na ɗauko ki. Kai kana ina? Ka ɗauko mota, za mu je wani waje. Allah za su zo su ɗauke ni. Amma ku yi sauri. Assalamu alaikum. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Fulani ne naga ta fita da ita da direba sai dogari guda ɗaya. A yanayin fitar da ta yi ne, san babu annuri a fuskanta. Ba kuma irin fitar da saba ne, ba mata
ba 'yan sanda ba dogarai. Allah ya taimake ka. Dawa ta fita. Da dai direban ta dai Shabu, Allah ya taimake ka. Abin da za a yi shine ka kira shi direban ka tambaye shi ina ne suka nufa, ina ba su. To ranka dade. Kai Shabu, ranka dade ɗaya ne. Mai martaba ne ce in kira ka, in ji ina za ku je. Sarkin dogarai, a faɗa masa da bu umarnin Fulani kada ya juyo, je inda za su. Shabu, ka ci gaba da tafiya kawai. Mai martaba ce ka bi umarnin uwar gijiyanka. Allah ya taimake ka. Sai a turo min injiniyan nan saboda muna so mu tattauna akan batun gyaran gidan waje da kuma sauran wasu gine-gine da za a yi. Kuma kamfanin haƙan ma'adanai su ne za su ɗauki nauyin wannan abu. Godiya yake. Godiya nake mai martaba. Waziri na godiya. Allah ya ƙara lafiya. Amin. To sa gaba lafiya. Amin, Allah taimake ka. Wallahi nake da za ka ajiye wannan aikin da kuka ɗauka. Saboda wanda an ji labari, komai na iya faruwa da sa'an nan ni ma za a iya hukunta ni. Saboda an jima ana jin haushi na a matsayina ta 'yan kusa. Jiya da dare fa, na ji ɗaya daga cikin ku yana gore. Ina ɗaki duk abin da kuka tattauna, ina ji. Ina jin ɗaya, Dahir ne. Insha Allah shi ma zai fi cin arziki jira haka. Yana fahimta, ya gane cewa nasarar shi ake neman ya gama. Dan da zai yi da kai. Salamu alaikum. Usara, da kan ka ga mutu bismillah. Yawwa sannu. Alhaji Ado. Ya unguwa. Malami. Alhaji Ado. Sanda zo. Ya gida. Ya iyali. To alhamdulillahi jiya bayan na bar ku na je na yi dogon nazari. Tabbas na gane kun fi ni gaskiya. A takaice dai na amince ni ma. To alhamdulillah. Wallahi Aliyu yanzu nan magana kamki ne. Sannan ka sani ka da muhimmanci a cikin wannan harkar. Duba da mafiyar da kake da su a social media. Haka rasa ka ba karamar illa ba ce. Amma yanzu na ji daɗi da ka fahimci cewa wannan nasara ce ba iya tamu kaɗai ba a ta al'umma ya ma da na yanzu da masu zuwa ko da yaushe. Wannan gaskiya ne. So ai ina ga kar mu ɓata lokaci. Kawai mu ci gaba da shirye-shirye. Shirye-shirye komai ba komai a shirye-shirye ke. Kai kaɗai ya rage a cikin mutanen da muka gayyato muka yi magana da su don baka ba mu tabbacin ka ba. Yanzu ka ba mu tabbacin ka. Komai da tabbacin da insha Allah. To abin da baka sani ba shine ni ma bayan fitowa ta yau din nan har na fara yaɗa mana manufa. Har na fara yaɗa manufa to na gano cewa wannan abin gaskiya ne in ba mu haka ba ta za mu taimaki kanmu daga hannun azzaluman nan. Alhamdulillah. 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 A lokacin yakin neman zaɓe, kowane ɗan takara yana kirarin cewa domin talaka yake yi. Wasu ma ko a fosta sai kaga ana rubuta musu jagoran talakawa. Kafin ka kira kanka jagoran talaka, ya kamata ka san wane ne talaka, kuma ta ake taimakon sa. Idan baka san wannan ba, ka tambayi gwamna Uba Sani. Talakawa suna tare da Uba Sani. Uba Sani yana tare da talakawa. Talakawa sun san Uba Sani. Uba Sani ya san talakawa. Talakawa sun zaɓi Uba Sani. Uba Sani yana saka wa talakawa. Mafiya yawan talakawa ba a birni suke ba, kuma sun dogara ne da noma. Hatta mutanen birni sun dogara ne da abincin da mutanen ƙauye suke noma saboda muhimmancin noma. Uba Sani ya san haka. Wannan ya sa ya mai da hankali wajen wadata manoma da taki. Gwamma Uba Sani ya yi rabon taki irin wanda ba taɓa shi a faɗin jihar Kaduna, kai da ma kowace jiha a faɗin arewacin Najeriya. Zakaran gwajin dafin gwamnoni Uba Sani ya raba taki kimanin tirela 500 ga manoman jihar Kaduna. Kyauta, kyauta. Kyauta, kyauta. Sama da manoma 100 ne suka amfana da wannan taki. To gashi kuma yanzu ya zama gwamnan raya karkara da birane. Musamman noman rani ya ba mu taki daga rani muna ce masa mun gode. Gashi nan yau kuma an kira mu domin mu da waɗannan ayyuka muna ce masa mun gode. Noma ya bunƙasa
amfanin gona ya rubanya daga yadda aka saba samu. Manoma sun wadata da gwamna Obasani da manoma kowa yana farin ciki. Wanda ke babu abin da za a ce ma gwamna da gwamnatin shi sai dai mun gode kwarai da gaske. Wannan gwamna na bawan Allah ne mai son ci gaban jihar Kaduna ne in Allah ya so a ja kamar yadda muka taru haka za mu taru nan da shekara 2 mu ƙara mishi murna na sake komawa shi Allah ya da. Shugaba mai kishin talaka na gaske shi ya fi sanin bangarorin da talakawa suke bukatan a kawo musu ɗauki. Ya raba traktoci da sauran injinan aikin gona wa manoma masu tarin yawa. Manoma a jihar Kaduna sun yi babban kamu. Suna alfahari da yadda suka yi dacen gwamna. Mata ke da gidan biki an haɗa taron arziki suka ce in dai suna nan gwamna baka to zarta ba. Hello? Ya sa musu 5 gig yawwa. Su ma POS ka sa musu 2 gig ya isa su hawata. Yara ka sa musu ka bude musu hotspot. Oye kamfanin nan sa musu tera. Sa musu 1 tera yayi. Yawwa ha. Abincin ma ba abin ka ci cikin salama ba. Ranka daɗe kuɗinka gashi nan. Ma ranka daɗe mu a nan gurin muna fama da matsalan data. Da ka siya nan ya ƙare ga kuma tsada. Amma kai na kana tare da data kamar abin za ka ke samu. Baka da labarin suna data? Amma ya sai hancin kamfanin. Ai suna data kamfanin data ce wacce take da gaskiya da kuma sai hancin kasuwanci. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a garin shi yake cewa sallallahu alaihi wasallam. Sahihin dan kasuwa zai kasance tare da annabawa da shahidai da saddiƙai ranar alkiyama. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi. Kwarai kuwa Tirmidhi ya rawaito shi. Safin dinka. Yawa. Ku yi downloading Sunna Data a Google Play Store. Gidan kamshi. Gidan kamshi gidan mata na kwalisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Rukayya Umar wacce aka fi sani da Rukayya da Wayya, CEO ta Diwa Ultra XF gidan kamshi, gidanku na mata yan kwalisa. Mata ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra XF gidan kamshi. Muna sai da turarukan wuta kala-kala. Muna sai da su a pieces kuma muna da turarukan wuta a farashin sari wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra XF gidan kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna sai da duk wani kayan kamshi. Muna sai da kayan matan aure. A matsayin ki na mata aure to kina buƙatar Diwa Ultra XF gidan kamshi domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku dauki nambobin wayar mu. Ga number wayar mu na akan screen din nan ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma na magana a WhatsApp. Muna nan da handles din mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list din mu yana nan akan YouTube din mu ko kuma Instagram din mu, ko ina akwai price list din mu da za ku iya ganin kayayyakin mu ko kuma a WhatsApp din mu. Diwa Ultra XF gidan kamshi muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lami Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care product, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke bukata ku dai ku dauki nambobin wayar mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matukar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matukar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata ƴan kwalisa kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra XF gidan kamshi gidanku ne kuku kadai mata ƴan kwalisa. Ina godiya. Wala hawla wala quwwata illa billah. Diwa Ultra gidan kamshi. Kai, ni fa tun azumi gidana sai kira na yake wai yana so ya je ya ce faran sallah. Cim she bari a ga watan nan tukunna mana. Wai wani wata ke magana akai yar uwa? Ha ba yar uwa. Dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah? In dai watan sallah nake kira shi kice kawai ya ci gaba da muku ci fani. Saboda an riga da an ga wata. An ga wata? Kware kuwa da gaske. In har kuna tantama kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi. Jama'a, network ina ya ki. Amma ke yar uwa da wani data kike amfani ne? Da ASB data nake amfani. ASB data? Kware kuwa da gaske. ASB data ɗaya tamkar da 1000. Wai yaya? Maza je ka siya mana kayan abinci. An ga wata. An ga wata. Alhamdulillah. Wallahi an ga wata. ASB data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa. Sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa.
ana yin registration na NECO, JAM da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB Data akan Play Store ɗin wayoyinku da kuma App Store. Na gode. Alaikum salam. Ba barka da zuwa. Yawwa. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Assalamu alaikum. Salam. San da zuwa. Barka da yari. Barka mu dai. Ma gajiya hanya. Alhamdulillah. Mun gode Allah. Ba ke ganin kowa ne sai mutum daya? Your Highness, I thought ma zan ganka a airport. A ki haƙuri idan za ku koma insha Allah zan raka ku. Ni ba zan koma ba. Ke nan gina fa suna yin abin su cikin kunya ne da kau da kai. Don haka kada ki kuskure ki mana shashanci dan Allah. Ki haƙuri mama tunda ita halinta ne haka. Mu je ciki tun ɗazun mama tana nan tana ta jiran ku. To shikenan, to bari mu shiga daga ciki. Mu je kawai mu kai ku. To. Bismillah. Shiga. Inspector, are you sure that wannan sinadarin da shi ne aka yi amfani wajen attempting kashe mai martaba? Sa ban zo nan gurin ba sai da na gama tattara bayanai ka shi ka duba. A lokacin da na ci karo da wannan kullum kuma na buɗe na ga busasshen goro a ciki sai na tabbatar da cewar akwai matsala. Saboda goro mai martaba ya ci a government house ya zame masa matsala. Yeah. Da na je asibiti suka bani full report na gwaje-gwajen mai martaba. Ni kuma na ba su wannan goron suka duba shi ma suka yi gwaje-gwajen su akai. A nan suka tabbatar min da cewar da gubar da mai martaba ya ci da wacce take jikin goron nan duk abu ɗaya ne. Kenan ya ajiye shi yana jiran wata rana idan wani mai tsautsayin Allah ya sake kawo masa shi. Gashi nan dai sa. Wato tafi da mugun mutum ne. Ku je ku shigo min da su har da shi Farhan da yake a gado. Okay, sir. Allah ya taimake ka. Na'am, my princess. Dama na ce ina so in ɗan ba da wata ƴar shawara ce. To, ina jin ki. Dama na ce me zai hana ka daure ka bi maganar da mai martaba ya faɗa maka. Na ka saki Fa'iza, kaga ko zaman mu ma sai ya fi daɗi a haka. Don wallahi na tsani in ganta a cikin gidan nan. Ƙyale ni da su. A haka nake ni. Duk lokacin da aka nema a takura ni in yi abu, to na kan fasa yin abin kwata-kwata. Saboda ni haka na taso. Ni nake sakawa a yi dole. Ba a saka ni in yi dole. Wai dama saboda na ga mai martaba ne ya yi magana. My princess, ana son gana ba ta miki rai. Ki kiyaye ni ma bacin rai na kin ji? Allah ya wuce zuciyanka ranka da ni.
Allah ya baka haƙuri. My princess. Wallahi ƙawaye na suka yi ta buga min waya. Suka ce min komai zai iya faruwa a cikin masarautar Yamama. Me aka faɗa miki a game da ita? Yarinyar nan farin kafa ne da ita kamar annoba take lokacin da ta shiga masarautar Gusa. Komai ya rikice ya lallace. Yarima ya samu matsala da dan uwan shi Ciroma, ya samu matsala da mai martaba sarkin Kuza. Hatta da ma'aifiyarsa ma sai da ya samu matsala. Hatta Fa'iza ma kai kusan mace aka kusan yi a cikin masarautar. Jikina ya bani. Shi yasa Sultan lokaci guda ya canja. Ranka ya daɗe ba zan ɓoye maka ba. Bitti Sultan yana tare da yarinyar nan. Wata ran wallahi zai iya daga hannu ya ce zai mare ka. Wane ubansa? Ai ko da na sa an yanka shi. To ai shi ma gashi ya fara masa maganar ka. Haka Yarima Bello yayi wa sarkin Kusa. Akai ya sake ta yaki sakinta. Sai da akai diyan da za a yi da shi amma ya ki sakinta. Ƙarshe sai da aka sauke shi a Yarima aka mai da shi can wani gari a matsayin hakimi. Lallai na ji wannan batun. In har Bello ne ta so da biyayya, da ilimi, da biyayya ga iyaye, sannan zai ƙi bin umarnin sarki akan wannan yarinya? To ai Sultan za mu iya yin zage-zage a kanta. Ashe ka fahimci yadda zancen yake. Wallahi komai zai iya faruwa akan yarinyar nan. Tabbas yarinyar nan annoba ce wallahi. Ai ko za ta ci gofar ubanta. Assalamu alaikum. Sunana Gimbiya Fa'iza, 'yar sarkin Gusa, wacce aka ɗaura aurenta da Sultan ɗan sarkin Yamama. Ina roƙon gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha da kuma masu faɗa a ji a duniya, don Allah, don Annabi, ku kawo min ɗauki. Sarki Abdulaziz da ɗansa Sultan sun haɗa baki an ɗaura aurena. An kawo ni nan garin Yamama domin a maida ni 'yar fursuna duk saboda su bakanta ran mahaifina. Domin su huce rigimar shekara sama da 30 na iyakar baiko. Jama'a, wallahi ina cikin tashin hankali. Sultan banda duka da fyaɗe, babu abin da yake min. An kulle ni, babu inda nake zuwa yau tsawon sati 3. Gwamna, shugaban ƙasa, sarakuna da duk wasu masu faɗa a ji don Allah don Annabi ku taimake ni ku zo ku cire ni daga halin da nake ciki saboda kashe ni za su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce maka an kama dan masani yana hannun 'yan sanda yanzu haka shi da tafida. Tare da tafida? Gaskiya ka ce akwai tonon asiri kenan. Ni da ma fa kaga tafidan na fa ban yadda da shi ba kwata-kwata. Don na rantsi da Allah zai iya rufsa dan masani a cikin abun da ya fita ba shi. Wani ba ma wannan ba. Ni ban san ma ta yadda zan je in tari Sultan da wannan labarin ba. Ai ko ya kamata ya sani saboda fidda kuɗi a karɓo shi tun kafin a ce bincike ya nisa. Yau sai na ga shagen da zai hana ni ɗaukan yata a gidan nan yau. Da ni da ita a gidan nan. Duk abin da zai same ta, wallahi sai dai ya same ku. Kai, ya ka dan iyayenka. Kan kai daɗe.
Kai, ban waye ce ka bar wannan matar ta shigo gidan nan. Duba nake ranka ya daɗe, na ganta da shiga ne ta manyan kaya kuma na ganta tare da mafadi. Get out! Idiot. All right. Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu? Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na dauko ki da kake na wajen? Network ina ne ki a gida shi yasa da dauko ki da kake kina cin abinci. Ko ina kallon kullun ran yanzu aka kullu ne suke ba wasa. Na rasa yadda zai. Abokina? Kama wasan namu ne kake kallon? Gashi na mun ci daya? To anything else nake ta gwada wata ta ina ina sira ta ki siya. To data kake amfani? Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi. A sunan wani jarumin mutum bane? Waja ma Ranonet kenan kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na jam, neko da waye. Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet raba gaddama. Tambaya na alfarma in yi bai taka da alfarma Alhaji Amina Allah gazaro Allah. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.